A yanzu cece-kuce ya yawaita inda mafi yawancin 'yan siyasar Najeriya manya-manya inda hankalinsu ya yi matukar tashi duba da cewa Ebele Gujulor zai fito takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyya ta PDP, inda 'yan siyasa hankalinsu ya kasa kwanciya inda suka tada zaune tsaye ta ɓangaren cewa dole ne sun tafka Ebele Gujulor ƙara a kotu ba don komai ba sai don a dakatar da shi cewa kai ya fito takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin wato jam'iyya ta PDP. A takaice ma dai kai ya fito takarar cin shugaban ƙasa wato a cikin tafiya ta 2027. Wanda hakan babu wata hujja ko babu wani dalili da zai sa a ce ba zai fito ba, wanda an tabbatar da cewa mulkinsa lokacin da ana kan mulkinsa an yi murkar jin daɗi kuma dukkan wani ɗan Najeriya ba zai taɓa manta mulkin Ebele Gujulor ba. So mutane da yawa kuma suna ta matukar mamaki game da cewa yanda manya-manyan 'yan siyasar Najeriya hankalinsu yayi matukar tashi, inda mutane da yawa suke cewa hakan shine zai tabbatar da cewa 'yan siyasa nan ba sa aikata abin alkhairi, ma'ana ba sa yin abin da ya dace, domin da suna yin abin da ya dace ai da ko babu komai za su yi marhabin da lale da zuwan nashi, kuma sannan za su kara mara mishi baya kan abin da yake faruwa. Idan suka yi waiwai da game da abubuwan da suka faru a lokacin sahabbai, a lokacin idan ba ku manta ba sahabi ne za a dauko gagarumin makami a bashi amma ya fahe da kuka ce ba zai karba ba. Sahabbai da yawa sun guji matsayi, haka zalika suka ki karban matsayi ba don komai ba sai dan suna ganin cewa wannan matsayin bai dace da su ba, idan aka ba su wannan matsayin zai zama kamar barazana ga rayuwarsu, kuma sannan ba su san me za su ce wa Allah ba. A takaice suna ganin cewa kama ba za su iya gudanar da adalci ba, sannan bugu da ƙari a lokacin aka dinga bin wanda i cancanta za a bashi ba tare da ƙuri'a ba. Amma a yanzu sai gashi mutum idan ma na alkhairi ne ba a kaunarsa, kuma sannan ba a bukata ya tsaya takarar. Ebele Gujulor mutane da yawa suna ganin cewa bai ma kamata ya tsaya takarar ba, domin a yanzu idan ba ku manta ba yana da farin jini da capacity kuma ɗaukaka cikin al'ummar Najeriya karankatakaf. A yanzu idan ya kuskura ya fito takara kuma a lokacin da ya tsaya takarar idan ya ci, to fa tabbas ya sani cewa a yanzu ƙasar ta hargitse fiye da yanda ake tunani, kuma ƙasar ta lalace fiye da yanda ake tunani. Da haka mai gyara wannan ƙasar tamu Najeriya sai dai Allah. Hakan zai iya zama kamar barazana, kuma hakan zai iya zama kamar bacin suna a cikin tafiyar tashi, domin a yanzu ya ajiye siyasa ne a daidai lokacin da tauraruwarsa take kadawa, kuma inda a yanzu ake ta marhabin da lale, kuma ake ta matukar daukinsa, inda ake ta matukar son shi kuma ake kaunarsa, wanda kuma yana zuwa garanti sai akalar hakan ta juya. Idan ku manta ba, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, Allah ya mishi rahama, shi ma a daidai lokacin da yake kan wannan matakin, kamar yadda aka faɗa cewa da kamar a ce Muhammadu Buhari bai mulki Najeriya ba, Allah ya mishi rasuwa, da kamar yadda mutane da yawa suke ta faɗa, wallahi akwai wanda za su dinga zuwa suna bautawa kabarinsa, akwai wanda za su zo su dinga yin sabo akan cewa ai da Allah ya bashi da an yi kaza da an yi kaza. A lokacin idan ku manta ba, ai kowa sa idan ga cewa Allah ya bai Buhari, Allah ya bai Buhari ba tare da cewa Allah ya zaba mana mafi alkhairi ba, Allah ya zaba mana mafi alkhairi. Idan Buhari shine alkhairi Allah ya bashi, idan Buhari ba alkhairi bane Allah ya hana shi. A wannan lokacin idan ka kuskura ka ce baka son Buhari, ka sani cewa ma fa ɗanka ne zai fito baro-baro nuna cewa ma baya son ka. Haka zalika idan ka ce baka son Buhari, mahaifinka ne zai nuna cewa baya son ka, ko kuma wani daga cikin danginka ya nuna cewa baya son ka, domin a lokacin an riga an nuna cewa kai Buhari ne zai iya, babu wani zancen Allah ne yake gudanar da komai. Sai gashi daga ƙarshe Muhammadu Buhari shine mutum na farko wanda ya zama salar lalacewar Najeriya, wanda duniya ta riga ta gama sanin hakan, sai dai wasu da ba sa so a bayyana hakan domin Allah ya riga ya mishi rasuwa. To amma ita gaskiya ita haka take, sai dai Muhammadu Buhari ya yi fa abin da duk Najeriya babu shugaban ƙasan da ya abu makamanci irin nashi. Muhammadu Buhari har ga Allah mu cire batun adawa, ya so ya gyara Najeriya bar haƙi da gaskiya. Haka zalika ya bada taimako ta bangarorka daban-daban ba, wanda babu wani shugaban ƙasa da ya taɓa bada taimako makamanci irin wannan. Sai dai matsalar sa rashin bibiya aikin da ya dinga yi, ma'ana baya bibiyar aiki. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrukan 'yan siyasar Najeriya mata da maza da kuma wainar da ake toyawa.